Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo. Fitattun fina-finai guda huɗu da babu kamar su a wannan satin. Fim na farko shine fim na shahararren jarumi wato Bello Kunda, fim mai suna Tunzirare. Fim na gaskiya yayi masifar kyau. Ga duk masu buƙatar fina-finan mu yanzu a Telegram ne muke tura fina-finan mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani sai mutum ya yi mana magana a can ko kuma tsarin mu na VIP domin samun duk wasu fina-finai. Fim na biyu shine fim mai suna Garaje. Fim na yayi masifar kyau gaskiya ba a magana. Mace ce actor ɗin tare da wannan namijin. Sannan bugu da ƙari fim mai 12 Fail. Gaskiya wannan fim ɗin ba a magana. Fim ne wanda waɗansu ɗalibai suke ƙoƙarin shiga aikin ɗan sanda ta ƙarfi da yaji su kuma sai faɗuwa suke amma sun ƙi haƙura. Da ƙarshe dai suna samu su yi nasara. Fim ɗin gaskiya yayi masifar kyau. Sannan fim na ƙarshe shine fim mai suna Gogagge. Wannan fim ɗin yayi masifar kyau shi ma na bincike ne. Fim ɗin gaskiya ba laifi shi ma yayi masifar kyau sosai da sosai. Wannan sune best fina-finai guda huɗu da babu kamar su na kamfanin Sultan na wannan satin. Ga wanda ya ji daɗin wannan bidiyo kar ya manta ya danna mana alamar like da kuma subscribing mun gode.